أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبصادكم كومي. الله ديسا كي هدامو يومنشي قبل كراتومو أولنا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتين سبيل الهدى أنا أنغوا قاون كاتري أدام قرام. Idan buku manta ba ku mu gushe ba muna cikin wannan sura al-makkiya sura da take karantar da mu da tauhidi tsansa sura da tazo har ta sa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hurhura dan saboda tsoran abubuwan da suke cikin ta da yau muna 17 muna ranar talata ko laraba ranar laraba yau laraba 17 da watan ramadan shekara ta 1437 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda daidai da 22 da watan juin shekara ta 2016 miladiya muna kan bayani na annabi nuhu da irin gwagwarmayar da aka sha da lokacin da ya shekara 450 yana kiran mutanen shi su yi imani musiba imani da shi sai ɗan kadan ɗan kadan akwai wata ruwaya aka ce mutum 8 ne kawai mun yi bayanin shi jiya ko da shi annabi nuhu iya da mata 2 matar shi guda an halakar da ita da ɗiyan shi guda 4 ya fi su da ham da sam da kan'an an halakar da shi su 3 da shi annabi nuhu su 4 kuma da matan su duka guda su 8 aka ce su kenan ne ita ce ruwaya a tafsir wani tafsir ya ce 8 wani ya ce 20 wani ya ce 40 wani babban tafsirin dai ya ce 80 babu adadin da ya wuce 80 akan wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu faɗi Allah ya albarka a cikin shi lokacin da annabi nuhu ya ɗebe kamna Allah ya aiko mai cewa to daga yau fa babu wanda zai imani daga cikin mutanen ka bancin wanda suka yi imani shikenan babu wanda zai imani sai muka yi bayani annabi nuhu shi ko sai yayi addu'a wace addu'a ce rabb la tazar alal ardi min al kafirina dayyara Allah kakka bar koda da muro ne a bisa fuskal kasa innaka hurini kaga akan wannan Allah ya ce to ya jirgin ruwa mun ga duka yanda ya jirgin ruwan mun ga har lokacin ruwan ya fara zubawa to akan wannan yanzu yaya ta kwashi ruwa ya fara zubawa an fara tashi za a tahi amma kamun nan akwai ta tambaya da aka aiko daga unguwar Jagindi wanda ya kamata amsa ta kamun a fara an aiko ta tun shekaran jiya an yi karatu ba amsa ba suka sake aiko ta aka sake tambayar ta suna bukata amsa musu wannan tambaya tambayar ita ce suka ce a cikin karatun mu wanda ya huce balanka ce mutum ya tashi dare ya ibada matar shi bata sani ba yaya ne mutum zai tashi a gidan shi ba wanda ya sani to bayanin shi ne ana motsa mutane ne akan ibada da ikhlasi ba ina nihin ba cewa dole sai matar ka bata sani ba za ka yi ibada a'a ina motsa mutane ne akan a tashi tukuru a tashi a koma ga Allah subhanahu wataala zan ba ku misali guda hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama da annabi yake zana wasu mutane wanda za su shiga aljanna bigairi hisab da wanda Allah zai ma inuwa shi yawm la zilla illa zilla sai Allah ya annabi ya ce wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi da mutumin da yayi sadaka da hannun shi na dama hannun shi na hagun bai sani ba kun gani ai ba yana nihin ba duk sadakar da zaka yi sai hannun hagun kal ya sani a'a wai matukar an kai gaya akan ikhlasi an kai matukar koyewa aikin ka ka koye shi kalkayi dan wani mutum halitta ya gani ya yaba maka
ko yace sai kai ko ya fadi ya yabe ka ka ji dadi wannan ne addinin musulunci baya su wannan ne Allah baya su Allah so yake zicce ka ta zama halisa direct daga ita zuwa ga mahaliccinta abinda zai je ga mahaliccinta wani dan adam ko mun matsayin shi ko mun kudin shi ko mun daraje shi bai isa ba kamar wannan abu kowaye shi ka boye matakal boyewa mutali mutun ya tashi da dare sulusul layl ai muna zancan sulusul layl akhir ne ko akai wannan bayani cewa ukun daya daga cikin ukun dare na karshe shine lokaci zababbe na amsa addu'a wanda ubangiji yake sabkowa sabkowa wanda ta yi daidai da shi a saman duniya mutane suna barci lokaci ne mai dadin barci lokaci ne mai dadin barci shedan yana daddaba ka ibarci da sauran lokaci sai ka ga rana ta kwalle Allah yana kusa da kai da ikon shi da ganin shi da iya sarrafa komin shi a wannan hadisi zaka ga hal zai kira idan mutun kace kana son shi in yazo wurin ka ba tarban shi ba kake da wane suna rayawa cewa suna son Allah ga Allah yana kusa da su kuma suna barcin su lokaci ne zababbe na amsa addu'a ka tashi ka kebanta tukuru ka bauta ta mu ubangiji ka subhanahu wataala kuma anan sai in occasion a fadi wani abubuwa wata fursa ce na mu fadi wasu abubuwa menene abun zancen watan ramadana a yau daga yau abinda muke cikin shi yau jama'a muna 17 da watan ramadana saura nawa ya kare saura 13 ko nawa ko 12 ko kun san ya tai magana ta kare abu da yawa ba kai ba kuma so nawa kai sabkal qur'ani so nawa kaje zumunci so nawa kai biyayya ga uwayenka salloli na nafila nawa kai so nawa duk kai abubuwan saraka nawa kai so nawa kaje ziyarar kabura so nawa duk abinda Allah yake so tuna ima kanka lisahi yanzu nan tuna ga ramadan din ya tai saura kwana 12 ko kwana 13 so nawa kai wannan abubuwa kenan yanzu zaka binciki kanka kuma ka gane ya kai dan adam wani abu duk ibada da duk aikace lokacin da yazo kare ci hutu yazo ko ba haka bane amma banda ramadan in yazo kare shi to lokacin ne aiki tukuru ya tashi annabi sallallahu alaihi wasallama in ramadan yazo kare ci sai ya arme gaftan shi ya cuncune ya tashi lokaci ne wanda zai tashi tukuru ya koma ga Allah subhanahu wataala ya kai dan uwa musulmi yanzu yau muna cikin ramadan dan da kwana 13-12 ya tayi kana tsamanin badi kana nan kana tsamanin za a sake wani ramadan da kai to lokaci ne na yanzu na ka wanka daga duk zunubin da yake tare da kai lokaci ne duk bukatunka na duniya a wannan darurrukan da suka yi saura ka bujurto ma Allah subhanahu wataala ka tashi tukuru ka roki Allah ka tashi tukuru kai ta roƙon Allah subhanahu wataala a darurrukan wannan wanda suka yi saura hal a ce ma an ga wata gobe sallah kaga zakka huta daga cikin ramadan an kankare ma zanubanka gaba daya sannan kuma ka samu lailatul qadari saboda yana cikin wannan darurruka duk ibada da kai Allah zai karba tukuru zaka tashi ya ku daliban ilimi tukuru zaku tashi neman ilimi da neman Allah ya baku najahi a wannan kwana 12 da suka yi saura a cikin suke da lailatul qadari ya kai mai neman jari ga lokaci yayi naka daga hannu ka gaya ma Allah ba lokacin barci bane ibarcinka da rana ka raye dare ibarcinka da rana ka raye dare lokaci ne tukuru na a koma ga Allah subhanahu wataala a ce an ga wata kai kuma zakka zazzage zakka huto takardaka ta zunubi farakal sai lada kuma Allah ya karbi addu'oyin duk da kai me yi wannan amma yanzu zaka ga lokacin shantakewa ya tashi kaga mutane babu ruwansu da tashi da dare to a tashi da dare ya dan uwa musulmi kowa iya da bukata zuwa ga Allah kuma kowa mai zunubi ne ko da yaushe muna cewa waye isa ya daga hannu yace bai taba saba ma Allah ba
to wanda ka san ka tabbata ka taba saba ma Allah wannan zunubi da kai idan Allah bai yahe ma bashi sai bamka ka cikin wuta hal abadin abada to ka nema ya yahe maka mana lokacin yahiyar ne yazo an baka fursa an baka occasion wanda take ita ce an baka takobi ce majini na huce me kake tsime ka yanka ka huce Allah ba mu iko ne ya kamata mu motsa iyalinmu mu motsa diyanmu mu motsa matanmu mu tso mu motsa ƴan uwanmu gabaki daya a wannan lokaci wanda ya saura ba an kare bane ba a yanzu ne abin ya tashi annabi sai dar mai kaftan shi kenan ya ciccu ne lokacin ya zo lokacin a koma gaba daya bombardment ta addini ba ta bindiga ba mu je mu komo kan Qur'ani mi Allah ya ci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم من يبياني هلو كتندا رواية أبقو دقا تكين فور Annabi Nuhu Allah ya ce mai wa kalar kabu fiha aka ce maza ku hau cikin wannan jirgin ruwa bismillahi majriha wa mursaha bismillah ce burkinta da tahiyyarta da kwanarta duk yanda ake so ta yi wata lankwasa ko ta tsaya ko ta buge bismillahi kawai bismillahi majriha gudunta wa mursaha da burkinta da kwanarta bismillahi kawai sai Allah ya ce mi Inna rabbi lagafurur rahim lalle ubangiji na mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne mun ga bayanin shi wannan duka ajiya jirgin ruwa ta tashi annabi nuhu ya sa mutanen gaba ɗaya wanda Allah ya ce ya sa to sai mi gaba wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibali wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zalin ya bunayya rukam ma'ana wa la takum ma'al kafirin wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal ita jirgin ruwan wannan tana tahiya da su fi maujin a cikin ziri na ruwa da kunhwa da sauransu kun san ruwa yanda yake bayani yanda yake tasowa sai ka ce dutse ne da in ya kunhwa wannan in ya kungura in ya tashi ka je nan bakin lome ma ka gani lokacin da teku take tashin wannan za ka tayi sama kuma ta komo kasa to kuma a wannan tafsiri suka ce a jirgin ruwan ta annabi nuhu ita ce take tahiya kaljibal tana tahiya da su a cikin jirgin ruwa kaljibal daga nan mi aka yi wanada nuhu ibnahu wa kana fi ma'azili annabi nuhu sai kiran dan shi wani dan kan'an a cikin tafsiri aka ce sunan shi kan'an yake kiran shi ya zo su shiga cikin jirgin wannan su tahi wa kana fi ma'azili shi ma'azilin wannan yana nesa da shi nesa da shi ta mi wani tafsiri ya nuna cewa nesa da shi ta addini saboda aqida shi daban aqidar nuhu daban aqida annabi nuhu ta la ilaha illallah amma aqida dan nashi kan'ana ta mi ce ta bautar gumakai Allah ya ce wa kana dan ya zaman to fi ma'azirin nesa yake da shi ba hanyar su ba daya ba iyalin shi bace ba ba ahalin shi bane ba wani tafsiri yace a wa kana fi ma'azil yana can gidan wasu ƴan uwan shi amma man shi su kuma nan sun tashi za su tafi sai yake kiran shi yazo shine wa kana fi ma'azilin yake ce mai mi ya bunayya irkan ma'ana wala takum ma'al kafirin ya dana ya bunayya zo maza in an ce bunayya dan karamin dana ka zo maza zo mu tafi zo yake ta kiran shi sai dan yace mene kun san da man dan bai yarda ba da abin da yake fadi saboda shi kawuri ne dan kuma shi a nan gurin akwai wata shubha ga annabi nuhu Allah ya ce mai zai tserar da shi da iyalan shi da shi da ahlun shi yasa kenan shi ko dan shi ahalikin shi ne ko kenan sai ya kirayo shi zo mu tafi
Allah ya mai alƙawari zai tsirar da shi da shi da ahlidin shi. Sai yake kiran shi, zo mu tayi, zo mu tayi. Sai dan yace mi. Wala takum al-kafirin, kanka zamanto daga cikin kahurai. Wa'annan kahurai ne, kanka zamanto daga cikin su. Zo maza ka zo mu tayi. Na'am. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. طب أنا أقول لهم يا جميع كي يزمون تولك تكيبين كابوري يزوم مزا يزوم متهي كنسان ميدان يتي جاي قال سآوي إلى جبل يتي بري بابا bari ga wani dutse can zan tahi in hau ya asimuni min alma ya ishe ni zan je in tsere ruwan wannan ba ya kai kusa dutse min tsira ka zo mu tayi yana cewa ka zo mu tayi a bar zan je in hau dutse duk mutane ga sun hau dutse babu komi sa'awi ila jabalin bar zan je in hau dutse duk abin da baban yake fadi bai yarda ba har karshe ranar tahiyyar ma yazo su tayi ta a zan je hau dutse sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma sai baban yace mai mi kale yace la asimul yawma min amrillah ka sani babu wanda zai tsere daga al'amarin Allah a yau ba illa man rahim sai wanda Allah ya shiga yi ana jayayya baban yana fadi dan yana fadi baban yana fadi dan yana fadi uban yana so ya zo ya hau jirgin ruwa su tayi sai Allah yace mi wahala bainahum almawj sai ziri na ruwa wanda yake tashin wannan sai ya tashi tsakanin su aka raba su da kunhoshi da zirin na ruwa wanda yake habbaka yayi sama wahala bainahuma sai ya shiga tsakanin su da ya shiga tsakanin su shikenan zance ya kare ko tunda su ga sun bace kowa yayi gaban shi sai Allah ya ce mi wa kana min al-mubraqin wannan da sai ya zamanto daga cikin waɗanda suka durmiya suka halaka Allah ya halaka da shi to kun san annabi Nuhu Allah ya ce mai zai tsere da shi da iyalan shi kuma ga dan shi ya halaka sai yake zatan kai ba kashe shi ba ai alƙawarin Allah gaskiya ne la'alla zuwa akai aka lade shi a wani guri ina yake a gudo mini shi yanzu kuma annabi Nuhu zai tambayi Allah ina dana tunda Allah ai kai kace zaka tsere da ni da ni da iyalai وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين وانا روانا أنا بنوه هكا أكا دنجة تبكاشي دو الدنيا babu wanda yake da rai sai wanda suke cikin jirgin ruwa wannan an halakar da kowa duk duniya gabaki ɗaya sai da ruwan yayi sama subhanallah Allah ne yanda yaso sama tana yi ƙasa tana yi haka aka bugo ruwan ai Allah ta yi sama ta zubo gaba ɗaya ƙasa duk idan da yake cike kullu sama tana yi ƙasa tana yi haka ruwa ne na azaba kawai haka ya dinga bulbul aka halakar da su gabaki ɗaya babu wanda ya saura sai wanda suke cikin jirgin ruwa da aka tabbatar da kowa ya halaka daga cikin kafirai duk Allah ya durmiyar da su sai Allah ya ce mi kala ya ardubul imaki Allah ya ce to ya ke kasa ki shanye ruwan da kika huddo ma'aki ruwanki wanda kika huddo ya koma gurin shi in ta shanye shi wanne zai saura samu wanda ta zubo shi kuma yana nan tafsiri yace shine ya zama teku dukka da wani maliya da ina ne a yanzu muke kallon shi wanda sama da ta zubo amma wanda kasa ta zuhudo a wannan lokacin ta shanye shi Allah ta yi ibla'i ma'aki ruwanki wanda kika huddo mai dashi ba wanda ya zo daga sama ba an gane nan ko kuma aka ce waya sama ya ardubul ima ki wa ya sama'u aqli ke kuma sama dakata kasashen ruwan da kika hudo ke kuma sama dakata an tsaida
nan da nan kasa lum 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 duk ruwan da ya fito da duka ruwan ruwaye na duniya da muke gani les océans duka océan gaba ɗaya duka shine wanda kasa ta sama wanda sama ta zo sai Allah ya ce mi wajidal ma sai aka kafar da ruwa ruwa ya kahe shikenan waye kafar da shi Allah wa qudiyal amr Allah al'amarin ya kare shikenan an halakar da su wa qudiyal amr wastawat alal jawdi jirgin ruwan ta annabi nuhu sai ta je ta daidaitu ta tsaya a bisa jawdi jawdi wani dutse ne a can kusan mosul mosul wani gari ne a iraq dutse ne wanda ya fara bullowa da kasa tana shanyewa ruwa yana kasa dutse ya fara bullowa Allah ya sa su zo nan gurin dutse can jirgin ruwan ta tsaya a nan bisa kasa wanda ta fara bullowa judi wani katon dutse ne mai tsawo yana kusan gari da ake ce mai mosul mosul a iraki amma akwai wata ruwaya wadda ta ce a yemen yake amma ruwayar da ta ce a iraki yake ta fi karfi suka sabko a nan gurin sa'an nan buno wastawat alal judi wa qila buqdan lil qawmil zalimi aka ce kaito nesanta da albarkan Allah ya tabbata akan azzaluman mutane to wannan magana waye ya wade ta annabi nuhu ya wadi ko Allah ya wadi malaman tafsiri sun yi bayani iri daban-daban wasu malaman tafsiri suka ce a wannan magana da suka sabko daga jirgin ruwan annabi nuhu ne yace bu'dan lil qaumi zalimin wasu tafsiri suka ce a Allah ne ya fadi da kanshi to ko ma annabi nuhu ne ya wadi ko Allah ne ya wadi a lokacin ai yanzu aya ce ta Qur'ani ta Qur'ani ko magana wace ce Allah ne ya wadi magana ta kare bu'dan lil qaumi zalimin nisanta daga rahmal Allah ga azzaluman mutane su wannan shikenan an gama da su an halakar da su babu mutane da suka yi saura sai waɗanda suke cikin jirgin ruwa wata ruwaya ta ce mutum 8 wasu sun ce 20 wata ruwaya ta ce 40 babban adadi wanda aka wadi mutum 80 babu adadin babu tafsirin da ya kawo sama da mutum 80 an halakar da kowa babu wani mutum a doron duniya sai wannan mutanen da suke cikin jirgin ruwa annabi nuhu sai aka yi kaka wanada nur rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin da suka sabko annabi nuhu sai ya kira ubangiji yake roƙon Allah yace mi fa qala rabbi inabni min ahli yace ya ubangiji dana fa daga cikin iyali na yake nawa ne kuma wa inna wa'daka alhaq alqawlinka kuma Allah gaskiya ne menene alqawlin da Allah ya mai zai tsare da shi da ahli hukum wa anta ahkamul hakim kuma kai ne mafi hikimul masu hukunci to yaya aka yi ina yake kun ga akan wannan addu'ai akwai tambaya akwai kaskantar da kai ga annabi nuhu tambaya ta wayo ta kaskantar da kai ta nuna kai bawa ne ka gaya ma Allah kai bawa ne yace rabbi inabni min ahli ai bai wuto bakar yace Allah ina dana amma duk da wannan ai haka yake ne ko ba haka bane ai haka yake ne yace ya Allah dana daga cikin iyalai na yake kuma alƙawalinka gaskiya ne Allah kun ga kewaye ne ko alƙawalinka gaskiya ne Allah kuma kai ne mafi hikimar masu hukunci Allah dana daga cikin iyalai na yake kenan zancen baya ina zancen da ka gaya mini ya Allah cewa zaka tserar da ni da iyalina sai Allah ya ce mishi mi qala ya nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna min al-jahilin to Allah subhanahu wa ta'ala mafi hikimar masu hukunci ya gano cewa annabi nuhu tambaya ce yake direct ina dan shi la'alla Allah ya aje shi a wani guri a tado shi yazo su gamu
dan shi Kana'an sai Allah ya ce mai ya Nuhu ya kai Nuhu innahu laysa min ahlik shi baya cikin iyalinka dan shi ne na cikin shi amma aka ce baya cikin iyalinka me yasa sai shi a lokacin Nuhu ya fahimci cewa iyali waɗanda duk ka aihuwa su ne ahalika ashe wanda ka aihuwa kun fusu kan aqidanka kun raba ba ahalika ba ne ba yace innahu laysa min ahlik wannan baya cikin iyalinka ba ahalika bane ba wannan innahu amalun ghayr salih innahu amalun ghayr salih ku dubo wannan magana tafsiri bi ke da kai akan wannan aya innahu amalun ghayr salih ai shi aiki ne wanda ba ingantacce ba shi kanshi larabawa suka so su yabi abu sai su maida abun shine kan abun kamar a ce wani yana da karamci sai a ce wani ai karama ne to shine nan kenan ya aikata aiki ya huta daga aqidarka ko kuma innahu ya'mal amalan ghayra salih shi yana aiki aiki ba ingantaccen aiki ba aiki wanda Allah baya san shi kenan kawuri ne mushriki ne ya huta daga hanya saboda duk wanda bai kan aqidarka ba ahlikinka bane ba amma shi Annabi Nuhu ya zdan kawai dan ya aihe shi shikenan ya zama ahlikin shi to wannan magana da Allah ya bashi amsa Annabi Nuhu ya tada hankalin shi shine misalin jiya da muka bada na kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce mishi mi afallahu anka lima azinta lahu su annabawa su suka san Allah suka san daraja Allah abu dan kankannan in ya shahi sabo hankalin su zai tashi su rikice su dimoce Allah yace ba iyalinka bane innahu amalun ghayr salih sai Allah yace fala tasalni ma laysa laka bihi ilm ka shedinka daga yau kada ka ƙara tambaya ta abinda baka sani ba to kaga wannan ka shedin Annabi Nuhu ya tada hankalin shi jiya mun ga bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama dan Allah ya kwantar mai da hankalin shi sai aka fara yaye mishi sai laihin ya zama khabar labari ko Allah ya ce afallahu anka Allah ya yaye maka tukwana aka wadi laihin ce ma Annabi shi afallahu anka Allah ya yaye maka tukwana sai aka ce mai lima adinta lahum me yasa ka basu kuka dauki uzurin su kuka ka amshi uzurin su da suka zo suka baka cewa musu taiba yaki kun ga da zawwa Allah ya ce dan mi ka amshi uzurin su da fari da ba a san ba irin halin da Annabi zai shiga tukwana a ce an yahe maka amma kamun a ce an yahe man amma sai yahiya ta zo da fari tukwana sai aka bashi labari kenan laihin ya zama labari to irin shi ne Annabi Nuhu sai Allah ya ce mishi fala tasalni ma laysa laka bihi ilm ka shedinka daga yau kaka ƙara tambaya ta abinda baka da sani akan shi wannan yaro ba dan gidanka bane wannan yaro kafuri ne mushriki jingina ga babban rumbu kuma bata gudda yunwa jingina ga babban rumbu bata gudda yunwa ko ba haka bane mutun yana jin yunwa bai zai waye jingiri da rumbu cike da abinci ya ji cikin shi ya cika to kowa sai yayi in wane ne kai sai kai bakatin kaho da babanka ya bi Allah taqiyi ne kai in baka yi ba sai ka tayi wuta babanka ya tafi aljanna bakatin kaho da danka ya bi Allah taqiyi ne in baka yi ba sai uban ya tayi wuta dan ya shiga aljanna bakatin kaho da matarka bakatin kaho da mijinki bakatin kaho da yawanka ko yakka kun wane ne tserewa zai fintin kauye barka babu abinda zai tsaya wurinka sai aikinka wai ya ishe mu ishara fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ma Fatima kun san wace ce Fatima diyan shi ce ta cikin shi diyan shi ce ta cikin shi wanda takalle suke tashi yaje gidanta ya iske ta da mijinta Ali ya musu nasiha yace ku tashi ku yi sallah da dare ya musu nasiha da kyau Fatima ita ce horkon kuma wanda ta iske Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda kake ma waninka bai kai ba yanda Annabi yake son Fatima ko ba haka bane amma Annabi me yace ma Fatima yace ya Fatimatu bint Muhammad yake Fatima diyar Muhammad salini min mali ma shi'it
ki tambaye ni daga dukiyata abinda kike so ina iya in baki la agni anki min Allah shay'a banna iya miki komi a gurin Allah in baki babu Allah yace ya Abbas ya kai Abbas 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 kuma ammun shi ne yace ka sai kanka gurin Allah la agni anka min Allah shay'a bana iya ma komi a gurin Allah idan baka yi ba kowa sai yayi zai tsira baka tunkaho da wani babanka ko uwanka ko wanka ko kananka sai shi ya tafi aljanna kai ka tafi wuta idan baka bautata ma ba Allah saboda haka alaikum anfusakum kowa ya sai kanshi daga wuta kakka yarda da kowa kakka yarda da komi ka yarda da aikinka kawai domin kowannan da komin nan tserewa zai yi barka babu abinda zai tsaya wurin ka sai aikinka annabi ya ga ma Fatima haka fa ku duba soyayyar diyar ce ta cikin shi ku duba soyayyar annabi da shi da Fatima yanda yake son diyar shi amma yace in tana da son wata dukiya ta tambaya ya bata in ba ta yi ba aikin kirki bai iya mata komai a gurin Allah kai da kake tsime wani shehu ya zo ya cece ka ya kai ka aljanna ka roki Allah kawai ka koma ga Allah tukuru kabil littahin Allah da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallama dan rahamal Allah Allah ya ji kanka ya saka aljanna akwai ceto amma gawa man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idni nan ne mutane suke mun cewa illa bi idni babu wanda ya sai wani ceto sai Allah ya yarda cecewa ne kamar yadda annabi ya ce mu ikra'ul qur'an ku karanta alqur'ani zai zo ranar kiyama yayi ceto in ba karanta shi ba Allah ya ce ya cece ka sai Allah ya bada izini saboda haka nemi gyaran ka da Allah kawai ya dan uwa nemi ka gyara da kai da mahallicinka duk abinda ake gogorme yadda ake mi ake nemi ka gyara da kai da Allah subhanahu wataala kada ka kuskura wani makhluk ya sa ka saba ma Allah annabi yace la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq babu biyayya ga abun halitta cikin saba ma mahalici cikin saba ma mahalici babu biyayya ga abun halitta cikin saba ma mahalici ku duba yanzu wannan dan shi ne na cikin shi Allah ya durmir da shi shi kuma aka tsere da annabi to duk misali iri na karaba Allah ya ba mu shi a cikin alqur'ani annabi Nuhu ga dan shi ya kahurta Allah ya durmir da shi sannan kuma matar shi ta kahurta Allah ya halakar da ita sannan matar annabi Lot wa imra'atu Lotin kanat tahta abdayni min ibadina salihain ko fa hanata huma falan yubniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukhulun nara mata kujisu mata ne wanda suke tutiya kamar da mazan su matan za su shiga aljanna matan su ta yi wuta wannan shi kuma da ne baban shi annabi dan ya ta yi wuta uban zai ta yi aljanna sai annabi Ibrahim shi baban shi Azara shi dan zai ta yi aljanna uban ya ta yi ina ya ta yi wuta duk irin misalin Allah ya guda mana dan ma kanka tsaya ka dogara da wani abu kawai dogara da aikinka ka gyara gangwanka da Allah subhanahu wataala Allah ya ce mi kada kuskura ka kara tambaya ta abinda baka da ilimi akan shi sai Allah ya ce inni a'izuka an takuna min al-jahilin ya Nuhu ina maka wa'azi kada ka zamanto daga cikin jahilai ashe jahilci shi yake kai mutane su dinga tambaya ta asha jahilci shi yake sa mutane su yi banna anan dole ne kenan kowa ya tashi ya karatu dole ka san al-ma'lum fi din bid-darura abubuwan da mai addini zai san su darura ka san su jahilci ba hujja bane gurin Allah baka zuwa ka ce ma Allah ai ni Allah ban san ba ka aiko annabi a duniya shi yasa ni ba musulunta ba ya ishe ka hujja aiwa baka zuwa ka ce ma Allah ai ni Allah ban san ba ka wajibta mu musalla biyal shi yasa ni bibi nake yi kullun shikenan ya ishe ka hujja aiwa baka zuwa ka ce ma Allah ni Allah ban san ba ka ce ayi azumi shi yasa ni kullun nake rangadar ruwana banna azumin ramadana ni ban sani ba da jahilci abun ya ishe hujja baiwa baka zuwa ka ce ma Allah ban san ba ka ce a hudda zakar dukiya
shi yasa na tattara dukiyata nake hudda mata zakka ya ishe ka hujja bai yiwa barka zuwa kace ma Allah ai ban san ba kace duk wanda ya mallaki kudi ya je sabke farali rukuni na a haji rukuni ne daga arkanul islam shi yasa ina da kudin nake zuwa hajin saboda naga kamar bata lokaci ci ya ishe ka hujja bai yiwa akwai abin da yake hujja ne a gurin Allah jahilcin shi shine dogon mas'ala dogon karatu wanda sai kai dogon karatu zaka zakulo wata fatawa wata mas'ala a cikin addini wannan dan ka jahilce shi ba komai bane ba tunda ba mu duka ba aka ce mu je mu nemo dogon ilimin Allah ta yi falaula nafara kun ba dan wata jama'a ta kasance a cikin ku yadda suka hufi din su je su nemo karatu a inda ake yin shi grade littahin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce mi waliyundiru qaumahum idha rajaw sima mutanen su wa'azi idan suka dawo su ga ya musu abinda Allah bai so da abinda Allah yake so abinda yake alma'lum fi din bi darura abinda tilas ne mai addini ya san shi da darura wannan jahilci shi ba hujja bane gurin Allah amma dogon mas'ala ita ce dan ka mutu ba kai ba wannan babu komai mace da namiji dole ne kowa ya tashi ya karatu dole ne ka san alma'lum fi din bi darura dole ne ki tsaya ki bauta ta ma ubangijinki dole ne ki san musulunci dan ki tarbiyyatar da ɗiyanki tarbiya ta gari idan kika duba tarihin da duk mutanen da suka yi fice suka yi ilimi na mamaki zaka ga da taimakon Allah thumma bi ummatihim kuma da taimakon uwayensu uwayensu suke kama musu musamman uwa mace zaka ga yaro yayi fice to akwai nisba ta ba'adallah azza wajal ba cewa da Allah da kaza sai dai a ce da Allah kuma da wani an gane ko nan ma mas'ala ce ta aqida baka ce ba in ba dan Allah ba da wani da ban yi ba kaza a in ba dan Allah ba kuma wani ya taimaka da irin taimako na shi kuma ake sawa thumma kanka ce kanka sa wawun kanka coordination is coordinating da Allah da wannan kace da wani kenan duka ɗaya ne kai darajar su to wannan shirka ce shirka ce ka gama shi kenan da Allah sai dai kace in ba dan Allah ba kuma sale ya meko mini shikenan sale ya meko ja taimako abinda zai iya amma Allah ne ya abu mas'ala ce ta aqida mu komo kan aye Allah da ya mishi kashedi ina maka wa'azi kanka zamanto daga cikin jahilai sai Annabi Nuhu ya ce mi qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma la qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi 'ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum min al khasirin kaga daga nan Annabi Nuhu hankalin shi ya tashi yanzu ya san kan'ana ba ahalikin shi bane saboda shi kahuri ne shi ko musulmi ne ya san baya cikin ahalikin shi daga nan kuma roƙon Allah yake ya heme wannan tambaye tambaye wannan da take yanzu inda wani namu ne mu ne muka irin wannan tambaye ai ba komai bane irin ya kai ya mu ya kai horogula to shi wannan annabi ne darajar shi babban ce abinda wani yayi ya kwalla hiya wani in yayi kaka sai ya sha kashi to wannan annabi ne yayi wannan tambaye daga cewa Allah kaza a ce to yi hankali to shikenan sai hankalin shi ya tashi hankalin shi ya tashi kuma shi ya san wane ne Allah amma in ya muye mu ne horan hula ai babu wani iskal muke gani ko to wannan annabi ne rabban yake da kai ya yi ka daraja sai Annabi Nuhu ya ce qala rabbi ya ubangiji inni a'izuka an as'alaka ma laysa li bihi ilm daga a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm ya Allah ina neman tsari da kai ka tsare ni ka in ƙara tambaye ka abinda ban sani ba tambayar wannan da yake nema Allah ya tsare shi kai ya kunkuma ta saboda Allah ya ja kunnon shi ya mai kashe shi ya ci gaba da cewa mi wa illa taghfir li ya Allah idan baka gafarta mini ba akan wannan tambaye wa tarhamni Allah ka ji kaina akan wannan tambaye
akum min al-khasirin zan zamanto daga cikin tafaku tambaye wannan da ne Allah in baka gafarta mini ba Allah ka ji kaina akan ta zan zamanto daga cikin tafaku ina neman tsari gare ka Allah ka tsare ni kan kara tambaye ka abinda bani da jahilin nake banda sani akan shi tambaya daya saboda mi shi ya san waye Allah sai mi gaba قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم الله سبحانه وتعالى يتكبر تشوى قيل يا نوح أكتش يا نوح قيل ya nuhu ya kai annabi nuhu waye mai fada shine Allah ahbit bi salamin kusabko da aminci busa kasa abi aminci minna daga gare mu barakatin da albarka alaika akanka wa ala umamin mimman ma'aka da akan al'umma da suke tare da kai kusabko da aminci da albarka ga sun amuntu kuma ga Allah ya sa musu albarka da ya tsere da su wa umamun sanmatuhum kuma da wata al'umma daga cikin kusan su kwaru cikin ɗiyanku za mu ɗan shi da su daɗi kaɗan sun maye musu huminna azabun alim kuma za su sake kafurci kuma azaba tar mai raɗaɗi hallau ta sake shafarsu a nan gurin mine ne Allah yana ba annabi Nuhu labari cewa wannan mutanen a cikinsu tahiya za a yi ta ce kuma sabuwar duniya kuma daga cikinsu akwai wanda za su butulce su kafurce su koma bautar gumki da shirka kuma Allah ya ɗan shi da su daɗi rashin duniya nan ne kawai kuma Allah ya azabtar da su to wannan wanda suka sauko daga jirgin ruwan sune suka ayyayyawa suka ayyayyawa suka tahi dan wanda suka ce su takwas din ne har sun rarraba ma ya da hama da sama da yafi su har rarraba wannan shine baban bakake wannan shine baban turawa wannan shine baban larabawa daga zuriyar shi aka kuddo wannan duka dai wa'annan wanda suka sauko a magana daya sune suka sake ayyawa aka sake sabuwar duniya kunjiyar da aka yi da annabi Nuhu shekara 50 ba wanda suka yi imani da shi illa qalil sai Allah ya ce sai ran kada ranar kiyama Allah baya tambaye shi ko ya zarge shi akan bai ida ba sako a'a ya ida sako sune suka kibin shi wanda suka bi shi kuma za su shiga aljanna sai mi gaba tilka min anba'il ghaib nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal 'aqibata lil muttaqin Allah subhanahu wa ta'ala yace tilka min anba'il ghaib wannan daga labaru ne wadanda suke na gaibi abinda can da aka yi shi ma nuhiha ilayka muke yin wahayi muna gaya maka shi ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an komo zuwa kitab gawa ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai Allah yace mai ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hada ai da kai da mutanen naka babu wanda ya san an yi wannan abu ko akwai sun sani ku sani ba Allah ne ya aiko annabi Nuhu da mutanen shi yin shekara 50 yana kiran su bauta ma Allah suka butulce suka kiya Allah ya halakar da su aka tsiro da wata duniya wasu mutanen da suka tsira suka ayyayo kawai ku ba haye ka kan shi ganin kanka kai ko to ka san abin da aka yi baya ai baka sani ba to sai Allah yake ma wahayi yake ma Muhammadu wahayi duk ya gaya mana wannan abun kuma Allah ya ce kai da mutanen naka duk ku san wannan ko sun sani gaibi ne abu ne a koye yanzu Allah ya hadi mana mun sani sai Allah ya ce fasbir kai hakuri akan cutar da suke maka kai hakuri akan isar da sako kai hakuri kada ka saba ma Allah kayi hakuri akan kamewa da duk abinda Allah ya hana guri nawa annabi sallallahu alaihi wasallam yake Allah yake bayani a cikin qur'ani kayi hakuri komai sai da hakuri ya jaba fasbir wa ma yulqaha illa alladhina sabar aljanna ba mai shigar ta sai wanda suka yi hakuri sai kayi hakuri
ba kai ba a ce kai ba kai bane a ce kai ne a zage ku a tsangume ku a muku zumbe a yi da ku fasbir kai hakuri kai hakuri kawai dan lokaci ne dan kankan nan zaka iske ladan ka kace daman kai hakurin kai tayi kawai yi hakuri akan al'amarin Allah innal aqibata lil muttaqin duk karshen al'amura ka sani na masu tsoron Allah ne ayi dai a buga a sabko a hawo sama ayi kasa karshen na masu tsoron Allah ne saboda haka kai hakuri hakuri kanka saba ma Allah kuma hakuri akan bauta Allah ai sai kai hakuri zaka yi bauta ko kuma abinda rai take so hallo sai ka danne ta kai hakuri kanka hawo shi in Allah baya san shi to kun yi anan wannan sura inda ta kawo labarin Annabi Nuhu a jimulce yanzu kuma Allah subhanahu wataala zai fara ba mu labarin Annabi Hud wanda ita kanta sura an dasa mata suratul Hud kuma yanzu ne za a ba mu labarin Annabi Hud Annabi Hud shi kuma Allah ya bashi wasu kati mutanen shi gaudan mutane ne masu karfi baka ji malam ba yace kato daga cikin sai je Kano yazo bai gaji ba da gauga manya ne gauda ba kanana bane irin muwa sai Allah ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru in antum illa muftarun Allah ya ce ka tuna kuma labarin adawa mutanen Annabi Hud wa ila adin zuwa ga adawa akahum huda an aiko musu dan uwan su dan uwa na jini wanda yazo daga cikin su shine Hud Annabi Hud ba dan uwan su bane addini saboda ba addinin su ba daya yanzu ne zai kiran su su koma ga Allah wanda suka bi shi ya zama dan uwan su na addini ya zama ahalko wanda suka kiya kuma ya zama ba dan uwan su ba kala Annabi Hud yake cewa ya qaumi ibudullah ya mutane na ku bautata ma Allah malakum min ilahin ghayru ba ku da wani abun bauta ba sai shi kun ga duk annabawan da suka zo akan la ilaha illallah suke kira kada ku kuskura ku bauta ma wani umba Allah ba in antum illa muftarun barre ku kawai kuna yanken kage ne ku ce Allah ya ce ayi kaza ba ce ba ku bautata ma kaza ma Allah ne kaza ma Allah ne duk kage ce ba haka nan ne ba innamallahu ilahun wahid qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allah shi ɗaya ne ba shi da abokin tarayya bai aihuwa ba ba aihe shi ba ba yadda sa'a shi ɗaya za a bauta ma tun a halicci duniyan nan duk annabawa bitkin su mission kin su su zo su garrasa ma mutane aqida kal abota ma wani sai Allah ita ce mission din kowanne annabi ya garrasa ma mutane aqida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya idi sako gaba daya ya sa ma mutane ya zubda gumakan da suke cikin Ka'aba gaba daya sai ya tambayi mutane anan ala hal ballat na ida muku sako ko ban ida ba suka ce ballatta ya rasulullah ka'ida ya ma'aikin Allah annabi ya juya ya kalli Ka'aba yace Allahumma fashahad Allah ka shaida da bakin su sun wadi Allah ka shaida annabi daga nan yace falyuballighul hadirul ghaib wanda yake nan a yau ya isar da sakona hal duniya ta kare abin akan aqida falyuballighul hadir al-ghaib wanda ya halarci wannan gurin an aqida la ilaha illallah an kashe kuma kan duka da suke cikin Ka'aba gunki 300 da yanka da manyan kuma kan da aka gingirma su a ciki da Hubulu da Lata da Uzza da Manata manyan wanda in me kake so gurin su zaka zo ka roka in aure zaka yi ga wani katon gumki shine in kasuwa zaka yi ga wani katon gumki shine Allah jari sai ka zo ka roke shi baka jari in menene zaka yi in bulaguro zaka yi ga wani katon gumki shine Allah bulaguro sai ka zo ka roke shi ya baka hanya ta kirki wai hadda rasulullahi yazo ya ce musu a ce Allah ɗaya ne sai suke mamaki suke cewa aj'alal alihata ilahan wahida yanzu duka wannan allolin ya ce Allah ɗaya ne to in Allah yana nan Makka wa zai tsare ƴan Madina shi da yace shi ɗaya ne in yana nan Makka wa zai tsare ƴan Madina in yana gari kaza to wa zai tsare ƴan gari kaza
tunda shi ɗaya ne ba a sa ba alloli da yawa abin takaici abin mamaki wace irin kokolluwa ce gare su Umar yake cewa shi abin da yake bashi dariya a lokacin jahiliya iya da Allah shi na dabino ne yayi sai suka yi wani bulaguro sai yunwa ta kama su cikin sahara ya za a yi ya ce kullum ya tuna wani abun yana bashi dariya ya ce sai ɗauko Allah nashi ya cinye in ya zo gida ya sake wani to Allah da ake cinye shi a zo a sake wani mi zaka roƙa kuma ya baka abun mamaki ne wacce irin kokolo kai subhanallah wallahi musulunci da gane suna ni'ima ne idan kai tsaye kai tsokaci sai ka ga wai da wacce ni'imar zaka gode ma Allah zaka ga wallahi Allah ya zabe ka na farko Allah yayi ka mutum bai yi ka ba dabba bai yi ka ba tsuntsu bai yi ka ba wani aljani ana tsoronka bai yi ka ba wani kare ya ga dama Allah yayi kai ne kare ne kai ne sai Allah yayi ka mutum Allah ya ce walaqad karramna bani mun girmama dan adam ka ga ni'ima ce wanda zaka gode ma Allah ita da kyau sannan kuma Allah yayi ka musulmi ka duba kafuran nan ka duba abun asha ka duba datti ka duba kazamta kazamta wari suke wari suke ba su ba wankan janaba duk wani abu na asha su ne wari suke in ka zauna a kusan wani baturen zaka kazini suke kazini nas'alullah salamu wal afiya sai Allah yake kai musulmi ne shin ka Allah ya nemi shawara ka yi ka haka nan sannan kuma Allah ya yi ka mai bin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kace ba za ka bautata ma ba Allah sai da alqur'ani da abinda annabi ya koyar wace irin ni'ima ce wannan zabi ne na Allah ba ba kai ba shawara da Allah ya yi maka wannan duka to saboda haka isbir kai hakuri akan wannan abu kai hakuri rikon sunnar annabi kamar damkar jamra ce a akhir zaman inji annabi yace kamar ka dauki garwashin wuta ne ka rike daga ko ina za a maro ka a tsaro ka daga nan a tantan ka doka daga nan rike isbiru inji annabi yace hatta alqakum alal haud ku yi hakuri sai mun gamu da ku akan tafki shine farkon ranne hukin mu tare da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai yace kaka in antum illa muftarun bar dai ku masu kage ne kawai annabi hud ya ci gaba da cewa ya qaumi la as'alukum na ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajri illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun yace ya qaumi ya mutane na la as'alukum alayhi ajra ni ho ban ce ba ku biya ni dangane da wa'azin wannan da nake muku ina gaya muku Allah ya ce annabi ya ce ba ta ne ba sai wani ya kawo kudi ga kudi da za a sa ba kamar teren bane ko hilin balo ko dan jise sai ka biya kudi ka shiga ba haka nan bane ba ni na dogara ga Allah in ajri illa ala Allah alladhi fatarani bar dai lada na iya gurin wanda ya kage ni shine Allah shi nake so ya biya ni afala ta'qilun shin ba ku hankalta ku gani ba ku da hankali kenan ba ku hankalta ku gano ni ban ce ba ku bani ko biye ku gano ina kiran ku ne zuwa ga rahama ina kiran ku ne ku tawhidullah ku kadanta Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya ci gaba da cewa wa ya qaumi astaghfiru rabbakum wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قدوبة أنه هو لتمهارة caiki ya qaumi ya mutane na kaza ya mutane kaza duk wa'azin da yake musu newa anan kuma ya ci gaba da cewa wa ya qaumi astaghfiru rabbakum ya mutane na ku dinga yawan neman gafarar ubangiji istighfar babban abu ne musamman kamar yadda muka yi bayani dazu ka yawaita salatin annabi da yawan istighfari
astaghfirullah wa atubu ilai astaghfirullah wa atubu ilai astaghfirullah wa atubu ilai kai kwami astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilai kai kwami kuma ga sayyidul istighfar allahumma anta rabbi khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mustata'a a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alay wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta kai kwami kai tai to istighfari in kana yawan yin shi abubuwa guda bakwai kake samu a can cikin suratu nur an zano shidda anan an zano na bakwai din shine wannan guru inda annabi nuhu yake cewa yursil kugota ku istighfari fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara nace ku nemi gafara ubangijin ku yawaita istighfari zai kankare muku zinuban ku dai kenan kenan kana yawan istighfari Allah zai kankare ma zinubin ka a bar shi wannan shi kadai ma ayya isa shi kadai a ce an kankare ma zinubin ka dai ka mutu sai ina sai janna shi kadai ma ya isa to ba a kare ba yaghfir lakum dhunubakum sai Allah ya ce mi yursilis sama alaikum midrara zai aiko muku ruwan sama Allah ashe in ana neman ruwan sama istighfari ake neman gafara ake ga Allah a huta ayi sallar istisqa ayi ta istighfari ayi ta istighfari sai mi gaba yursilis sama alaikum midrara wa yumdudukum kalimat mad da larabci limki ne bisa limki Allah ya ce yumdudukum ya lillimka muku bi amwalin wa banin ya lillimka muku diya ya lillimka muku dukiya ga diya ga dukiya ba kamar kwakwalwar turawa makiya addinin musulunci ba cewa kakka aihu da mi zaka ci da su da istighfari muna da amsar mana wa yumdudukum bi amwalin wa banin ya lillimka muku diya da dukiya nawa kenan ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا يجعل لكم جنات جنات غراكونكو غورن ايكينكو مايكاتكو دم مايكاتو ان كاي موشل كل ني تو مايكاتك ا سامو ادا ايك انا سامو انا داوكان موشنا ان كاي منينه مايكاتين كوونه ني كا سامو ايكي دي كا سامو ايكي kuma wai Allah kuma an hara sai amku ruwa suna gudu a koramin naku shine salar kin ku yana zawa a ma'aikatan ku ku samu aikin kuma ku samu alwashi me yake janyo shi istighfar ku yawaita istighfari zan ku samu aiki ku samu istighfari ya lillimka muku dukiya da iya ya ba ku mine kuma ya kankare muku zinuban ku kuma ya sauko muku ruwa daga sama dukkan istighfari yake kawo shi istighfari kawai ka kaskanta ka koma ga Allah subhanahu wataala amma mutane sun zauna wata da watani wata nawa babu salar ku koma ku yi ta istighfari ai ta istighfari Allah zai kawo kudin dukiya a hannun wa take kuma dukiya ta wace ce ko sun ki ko sun so ku koma ga Allah Allah zai sa su ba ku kudin istighfari kawai kun ji guda shida a nan gurin ko to a wannan sura sai Allah ya ce mi bancin ya ce mishi wa ya qaumi astaghfiru rabbakum ya mutane na ku yawaita istighfari ga ubangijinku thumma tubu ilayhi kulli tuba zuwa gare shi yursilis sama alaikum midrara zai sauko muku ruwa daga sama mun ga wannan ko a can suratul hud ko suratul nur sai ya ce mi wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum shine wanda babu a can suratul nur yace zai kara muku karfi bisa karfinku malaman tafsiri sun fassara karhin wannan da fassara biyu da kai karhi na jiki ka iya daukan katon dusi a wani mai karhi Allah zai kara ma karhi a jikinka wani kuma sokof sokof ka gare ka gashi kasulin sannan kuma akwai karhi na biyu karhi na mazakunta wanda ma'aurata suka san shi wanda ba sai an yi bayani ba duk mai aure ya san shi istighfari yake kara shi Allah wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum sai yace mine wala ta tawallu mujrimin ka shedin ku ya mutane na kar ku juye baya kuna ijram kuna miyagun diya kuna ijram ga Allah subhanahu wataala daga nan zamu tsaya abinda muka daidai Allah ba mu ladan gaba daya ana nuna mana lokaci yayi
abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana dan Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bin ta komai dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata komai dadin ta ya Allah ka gafarta mana Allah ka biya bukatun mu gabaki daya Allah daliban mu wanda za su je neman shahada Allah ka ba su izini ka ba su dace Allah ka sa su yi najahi gabaki daya ya rabbal alamin ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين